السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا مسلمين، roƙon Allah subhanahu wataala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, da gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, da kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar inda muke roƙon Allah subhanahu wataala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Alhamdulillah, Allah subhanahu wataala ya kawo mu yau talata, rana ta biyu a mako da muke karanta wannan littafi mai albarka Sahihul Bukhari. Muna 16 yau ga watan Safar, watan biyu na kalandar musulunci na wannan shekara ta 1444 Hijiriya, wanda ta yi daidai da 13 ga watan tara na shekarar miladiya 2022. Muna nan dai a kitabu tafsir, littafin da ya tattaro mana ma'anan waɗansu ayoyi na wasu surori a ta bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko a bakin sahabai. Allah ubangi yadda da su gaba ɗayansu. To muna cikin suratul anbiya'i, mun yi kalmomi da Imam Bukhari ya tsamo su daga surar, mun yi bayanin su a jiya. Yau za mu tashi da izinin Allah a babi na farko a ƙarƙashin wannan sura, kuma shine babi na ƙarshe a cikin suratul anbiya'i din. Imamul Bukhari, Allah ubangiji ya lullube shi da rahamarsa, ya kawo babi da ya gina shi da aya a inda Allah yake cewa kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu wa'adan alaina, ina jin inna kunna fa'ilin, wa'adan alaina inna kunna fa'ilin, aya ta 104, aya ta 104. Wannan aya mai albarka, Allah maɗaukakin sarki yake cewa kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu, yanda muka fara farkon halittar mutum, to nu'iduhu haka zamu mai da shi, wato a haka zai shiga kabari, a haka kuma zai koma ma Allah subhanahu wata'ala. Yanda Allah maɗaukakin sarki ya fari mutum shi kadai, ya halicci mutum shi kadai, ba tare da Allah ya nemi shawaran kowa ba, ba tare da wani ya taimaka wa Allah ba. Yanda Allah ya halicce shi ya zo tsirara, babu riga, babu komai, babu dukiya a hannun shi, babu ƴaƴa a tare da shi, babu wani abun duniya a tare da shi. Allah ce nu'iduhu, haka zamu mai da shi gobe kiyama, inji Allah. Haka zamu mai da mutum a gobe kiyama, inji Allah subhanahu wataala. Ana iya haifan ku tagwaye, ku zo ciki ɗaya, amma kaga kowa kabarin shi daban-daban, kowa a haka zai koma ma Allah. walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Dan mutu ya koma ma Allah, ya ce to gashi kun zo mana ɗaya bayan ɗaya kamar yanda na halicce ku a farko. Wani ya zo duniyan nan shi kadai ne, amma yau da gobe kaga bai ganuwa saboda jami'an tsaro, bai ganuwa saboda jama'a, baka ma isa ka gan shi ba, baka ma isa ka gaisa da shi ba, baka ma isa ka je kusa da shi ba. Duk ran da mutum zai koma ma Allah, za a kakkabe waɗannan mutanen gaba ɗaya. Wani kaga ka kwana a cikin ɗaki, yana waje, yana gadi, yana tsaro, yana gadi. Ran da mutum ya mutu zai koma gida ne kawai, zai koma gida. To saboda haka, yanda ka je wa Allah din nan, ka zo duniya babu komai, haka za ka koma wa Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce wa'adan alaina, Allah ce wani alkawari ne muka ɗauka wa kanmu, in ji Allah. Alkawari ne da muka ɗauka wa kanmu kawai.
inna kunna fa'ilin. Allah ce wallahi sai mun yi hakan kuma, sai mun yi hakan kuma, in ji Allah subhanahu wataala. Wannan dai shine fassaran wannan aya mai albarka. Imam al-Bukhari ya kawo mana hadisi da zai ƙara mana bayani ta baki tsarkakakke mai daraja na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a inda Imam al-Bukhari din yace Allah masa rahama, yace haddathana Sulaiman ibn Harb, haddathana Sulaiman ibn Harb, haddathana Shu'ba an al-Mughira ibn Nu'man shaykhun min an-Nakhai, wato ni dattijo ne daga Nakha, an Sa'id ibn Jubair an ibn Abbas radiyallahu anhuma. Abdullahi dan Abbas Allah ubin yadda da su shine yaji ya kawo mana wannan labarin kai tsaye daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kala yace khataba an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya mana huduba, bi ma'ana lecture. Manzon Allah ya mana lecture, ya mana wa'azi, ya mana gargadi. A cikin gargadin nan nasa sai yace innakum mahshuruna ila Allah. Nabi sallallahu alaihi wasallam yace tabbas ku dinnan za a tada ku zuwa wajen Allah, za a maida ku zuwa Allah, za ku koma ma Allah hufatan, babu takalma, ba mai zuwa filin alkiyama da takalma. Ko ka taɓa kaga an binne mutum da takalma in dai musulmi ne? Babu, sai dai in ba musulmi ba. Ko wanda ba musulmin ba ƙaryan shi ya tashi da takalman, domin za su riɓe. Shi kawai gangan jikin shi za a tada, babu wani abun da zai manne a jikin shi wanda ba dama daga jikin yake ba. Annabi ya ce tabbas za a tada ku zuwa ga Allah gobe kiyama, fatan marasa takalma, uratan tsirara, babu riga ko kamfai babu, sannan hurlan da wannan fatan da ake yankawa yayin kaciya na maza, wannan fatan za ta dawo. Domin idan har aka hura ƙaho mutum ya tashi, to babu wata tsoka ta jikin shi da za ta yi remaining a ƙasa. Duk wani abin da ka san wani ɓangare ne na jikin mutum, to sai ya tashi. Saboda haka wannan lobar da aka yanka, wani a yanka tashi ranan da aka yi suna, wani a yanka tashi jariri ranan da aka haife shi, wani kuma galiban da sai yaro ya kai shekara 7 ake masa kaciya. To kun ga kaciya aka masa aka yadda wannan, amma ina tabbatar muku ran da aka hura ƙaho, to wancan abun sai ya zo ya nemi inda da yake a jikin wannan mutumin ya manne ya dawo, don mahallin shi dama ba a ƙasa bane, mahallin shi ba a ƙasa bane. Tunda shi mai jikin ya tashi, to duk wani part, wani yanki na jikin shi sai ya zo ya nemi inda da yake makale. Mu ɗauka mutum ya mutu a daji, mun san shaho, wannan zai zo ya yaga angulu ne, ya yi haka wancan, ya yi haka wancan, ya yi tafiyarsa. Ko ni naman daji, ko burgu, ko kurege, ko menene, wani ya zo ya yaga, ya yi haka. Cikin ƙananan abunan crawling insects su ma ƙananan abunan ƙwari ko kiyashi, wani shi ma ya ɗan yagi ya yi nan, wani ya yaga can, wani sun ɗan gungura, wani su yi can. Wata gafiya ta shiga kabari ta yaga ta harba. To in Allah da ana hura ƙahon nan, duk wata tsoka a duk inda take a duniya na wannan gangan jikin sai ta so ta zo, sai ta taso ta zo. Shine hurlan shine wannan fata na loba kenan wanda ake yankawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to haka za ku tashi a gaban Allah gobe kiyama. Sai annabi ya karfafa maganan shi da wannan ayar,
kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu wa'adan alaina, yanda muka fari halitta a farko to haka nan zamu maido ta a gobe kiyama. Wa'adan alaina, wannan wani alkawari ne akan mu inji Allah. Inna kunna fa'ilin, alce wallahi kuma sai mu yi haka, tabbas kuma sai mu yi haka inji Allah. Ina fata an gane ko? To idan aka tashi a wannan yanayin tsirara din, thumma inna awwala man yuksa yawmal qiyamati Ibrahim, farkon wanda za a zo a sanya masa sutura a rufe al'auransa shine annabi Ibrahim. Shine annabi Ibrahim, za a zo da wani abu mayafi haka ko riga ko wani abu dai a lullube shi dai, shi ba zai zama to exposed haka, amma dole a hakan zai tashi shi ma, a hakan zai tashi, amma shine farko wanda za a zo a lullube a sanya masa mayafi. Illa annahu yuja'u bi rijalin min ummati, manzo Allah ya ce sai dai kuma za a zo da waɗansu mazaje, waɗansu mutane daga al'ummata, fa yu'khazu bihim dhata shimal, sai unga an kada su sun yi hagu, ɓangaren hagu. To idan ka ga a gobe kiyama ana damanta ka komai ta dama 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 ake kada ka, to akwai alheri. Littafin kama a baka ta dama, to akwai alheri. Idan mutum ya ga ana kada shi ta hagu hagu, komai na shi ta hagu hagu, ana warewa kuku ya hagu nan, akwai matsala. Ko littafi aka ba mutum da hagu ma, to ba alama bace ta cewa an ci nasara, an dace. Allah rufa mana asiri. Idan aka yi ta kada su ta hagu, to jahannama za a je kenan. Sai manzo Allah ya ce fa'aqulu, sai un daga murya, sai un ce ya rabbi, ya ubangiji na, ashabi, waɗannan da ake kaɗawa fa sahabaina ne, abokanaina ne da nake da rai, ashabi sahabaina ne. Fayuqalu, sai a ce masa la tadari ma ahdathu ba'daka, baka san abinda suka kuma yi ba bayan ka mutu. Da kake raye a gabansu, suna musuluncin, suna sallah, amma bayan ka mutu baka san kuma halin da suka shiga bane. Kun ga ai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana rasuwa, waɗansu suka yi ridda, ko ba haka ba? An samu wanda suka yi ridda, wanda musuluncin dama bai zauna a zuciyarsu ba. Na biyu, waɗanda dama munafukai ne, suna zuwa kawai masallaci, suna interacting, suna cuɗanya da musulmai domin a yadda da su. Ko yaƙi ya zo ma, kaga suna da kariya a wajen musulmai, musulmai za su rika ce waɗannan ‘yan uwana ne, ‘yan uwanmu ne. Idan suka silale suka koma wajen kafirai su ce inna ma'akum, muna tare da ku, inna ma nahanu mustahzi'un, mu kawai muna shigansu ne kawai don mu samu information, labari da sirrinsu. To kaga nan shi'a suna kafa hujja da wannan hadisi, ce ai a ce cikin sahabban manzon Allah akwai ‘yan wuta, za a kaɗa su wuta. To abinda ake nufi a nan, tantagaran sahabin manzon Allah da yi imani da manzon Allah baya taɓa janyewa a musuluncin. Abinda ake nufi, munafukan da suke sahun musulman kullum suna ciki, shi annabi bai san gaibi ba. Very few of them, ‘yan kaɗan daga cikinsu ne Allah ya fallasa wa annabi su, amma galibi yawancinsu annabi bai san da su ba. Kuma annabi shi yana hukunci a zahiri, zahiri dai muna ganin wani, muna sallah da shi, muna tahajjudi, muna azumi tare da shi, ko baya yi ma'oho dai muna buɗe baki da shi, muna yin asham, muna salloli 5. Mu wannan shine shaidan da muka rike cewa menene musulmai ne. To shi ma annabi su ne ya rike akan cewa waɗannan sahabaina ne.
to shi yasa ire-iren su ne manzo Allah yana rasuwa sai gaba ɗaya suka bar musulunci suna ganin ai yanzu za su iya haɗa kai da mushrikai da sauran kafirai a gama da musulmai. Dama annabin ne kariya, annabin ne garkuwa, yanzu ba wannan garkuwan. Annabin ne ake saukar ma wahayin da in sun yi abu aya tana iya saukar ma annabi a fallasa su. Yanzu ba wani revelation, babu wani wahayi. Suna gani yanzu za su ci karensu ba babbaka saboda babu wata aya da za ta sauka ta tona asirinsu, ta fallasa su. Waɗansu suna ganin musulunci ma ya expire da mutuwan manzon Allah. Su suna ganin dama musuluncin daga lokacin da aka aiko annabi da annabci sallallahu alaihi wasallam zuwa mutuwansa, daga nan shikenan babu musulunci. Waɗansu kuma zakka suka hana, waɗansu kuma su giya suka ce suka yi rizumin shan giya. To duka irin waɗannan in ka tattara su, dama can musuluncin galiban idan ka duba mutanen ƙauyuka ne ma. Su ne daga munafukai sai irin waɗancan. Su ne manzon Allah da dai yana shaidawa cewa waɗannan ya san su ana sallah tare, yanzu ya ga ana kaɗa su jahannama, shi yasa ya kawo ƙorafi ya ce ya Allah ya Ubangiji da waɗannan sahabaina ne. Sai aka ce wa annabi a lokacin da kake raye ba, amma baka san me suka koma ba bayan ka mutu. Wannan shine amsan da aka ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa aqulu, annabi yace sai unce kama qala al-abdu salih. Kaman waye ya faɗi wannan? Annabi Isa. Annabi yace ni ma sai un faɗi magana irin ta annabi Isa bawan Allah nan salihin. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim. Annabi yace lokacin da nake raye ina ba da shaida cewa waɗannan sahabaina ne. Amma falamma tawaffaitani, bayan yanzu ka ɗauki raina ya Allah, kunta antar raqiba alaihim, yanzu kai ne kuma ka san abinda ai irin hujjan da annabi Isa zai kafa a gobe kiyama a gaban Allah. Allah zai kira kiristoci yayi assembling ɗinsu, ya kira annabi Isa, yace annabi Isa waɗannan mutanen kai ka gaya musu cewa da kai da mahaifiyarka alloli ne su bauta muku? Yace subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka, Allah ka wuce nan kawai, Allah ka fi ƙarfin a maka haka. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi, ni ban ce musu komai ba face abinda ka umurce ni in faɗa musu. Ani ibudullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta wa Allah fa ubangiji na ubangijinku. Wa kuntu alaihim shahidan, ya Allah ni mai bada shaida ne a lokacin da nake raye tsakaninsu, abinda na faɗa musu kenan. Allah, amma falamma tawaffaitani, bayan ka ɗauke raina na mutu ya Allah, kunta antar raqiba alaihim ko? Ya Allah kuma kai ka san abinda suka yi a bayana, kafi ni sani. Innaka ta'lamu ma fi nafsi, Allah ka san abin da ke zuciyata, wala a'lamu ma fi nafsika, Allah ban san abin da ke zuciyarka ba. Innaka anta allamul ghuyub, Allah kai ne mafi sanin abin da ke boye. An san shi kenan. Amma ce ya Allah in tu'adhibhum fa innahum ibaduka, idan ka ce azaba zaka musu, dama bayinka ne, ka musu adalci. Wa in taghfir lahum, in kaga dama ka gafarta musu, dama innaka antal ghafurur rahim ne, dama can kai mai gafara ne, mai rahama ne. Allah ce je ka kawai, tunda ka yi bayani je ka kawai annabi Isa, je ka. Allah ce hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum, Allah ce wanda ranan ita ce ranan da take amfanan masu gaskiya, wanda gaskiyan masu gaskiya take amfanansu, ya ka kawai. Dama sun mutu suna mushrikai, wanda yake da hope
yake da sa rai Allah ya masa rangwame ya masa afuwa shine wanda ya mutu a tauhidi amma yana saba wa Allah bai tuba ba inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi amma wa yaghfiru ma duna zalika liman Allah baya gafarta ma wanda ya hada shi da wani har ya mutu bai tuba ba yana shirka wannan kai cire tsammani ma amma Allah yana gafarta duk wani zunubi da musulmi ya mutu yana aikatawa bai tuba ba matukan ba shirka bane Allah in ya ga dama ya gafarta masa right from the beginning daga tashi ma a kiyaman Allah ya ce ku wuce aljanna kai na yafe komai wani kuma Allah ya ce a kai sai ka zauna a wuta lokuta kaza ko nan prisons din mu kaje akwai wanda zaka samu wata 6 akwai wanda zaka samu shekara 2 akwai wanda zaka samu shekara 3 akwai NCC condemn su babu ranan fitowa to NCC condemn jahannama sune wanda suka mutu suna shirka su khalidina fiha abadan wala yajiduna lahum nasira har abadan ba mai taimaka musu ba mai fidda su waɗansu kuma a ɗan yayyanke musu hukunci gwargwadon nauyin zunuban waɗansu kuma Allah lullube su da rahama sai ce ku wuce kawai fa'alun lima yuridu ne la yus'alu kuma amma yaf'alu ba wanda ya isa ya challenging Allah ko ya tambayi Allah me yasa waɗannan ka musu kaza ba Allah ce ba a tambaya da in nayi abu ina fata an gane Allah ubangiji ya tsare mu ya sa mu gama lafiya annabi ya ce ni ma irin amsan da na faɗa kenan wannan maganar da annabi Isa yayi ni ma ita nayi nace ni ma shaida ne lokacin da nake raye a tsakanin su bayan ka kashe ni Allah ban san abinda aikan da suka aikata ba fayuqalu sai a ce wa annabi inna ha'ula'i waɗannan da kaga an kaɗa su lam yazalu murtaddina basu gushe ba suna masu ridda ala aqabihim sun juya musuluncin baya munzu faraktahum tun ranan da ka rabu da su bi ma'ana tun ranan da muka ɗauki ranka ka rasu har suka mutu suna masu ridda ba su tuba ba abinda za a faɗa musu kenan faɗa wa annabi sallallahu alaihi wasallam kenan Allah ubangi ya kare mu sai sura ta 22 suratul hajj suran da aka rada mata da suran haji suratul hajji suran haji bismillahir rahmanir rahim ita ma za mu karanto ayoyin da suke ciki waɗanda nasu an yi numbering ayoyin sai su faɗa mun aya ta kaza domin ita kalma wani sa'i sai ka yi reverse ka faro daga farkon suran ne ka ga ma'ananta ya fita qala ibnu uyayna ya bada ma'anan wannan ayan al-mukhbitina shine al-mutma'innina al-mukhbitina sune natsatsun bayin Allah wanda suka natsu akan imani su ake kira al-mukhbitin mutumin da ya natsu akan imani amma mutumin da kullun yana doubting yana shakka wannan musuluncin yana shakkan saƙon annabi yana shakkan wannan alƙur'ani bai natsu a kai ba to baya cikin al-mukhbitin wanda ya samu natsuwa akan wannan musuluncin shine wanda duk jarabawar da Allah ya masa ta rayuwa ta rashi ko ta rayuwa duk wata irin jarabawa baya taba ji a ransa imanin shi ya sosu amma akwai wanda rayuwa in ta yi rayuwa ta yi jarabawa da an ja shi ya bar musuluncin nan a nuna masa kuɗi sai kaga wani ya bi ina jin wancan satin ne
na karanta a social media aka yi posting wani matashi ko a rigasa ne ni na manta a ina ne a birnin gwari birnin gwari ne aka hada hotunan shi guda biyu aka yi majin ɗinsu ga hoton shi a nan da doguwar riga irin tamu da ɗan tabarau baƙi irin yadda dai matasa ke shiga na yanzu da hulan shi tsab sai ga shi a ɗayan kuma ya sa coat da wani abun da ya irin askin na ya tara gashi yana rike da Bible. To wai jama'a wannan matashin dai wai halin tsanani na talauci da rashi shi yasa yayi ridda ya koma Christianity yanzu yana Taraba su Kiristocin Taraba ne suka ɗauke shi saboda haka aka kawo shi ga lokacin da yake musulmi yanzu kuma ga lokacin da yake Kirista da Bible a hannu ya yi irin wannan askin nasu ya sa wani irin coat haka wai jama'a a sa shi addu'a Allah da shi to na karanta comment dai matasa kaman 10 wai suka ce Allah raka taki gona shi kadai ne Allah ya jarraba da babu dama ba imani wani yace yaje can da Allah ya fi Bill Gates ma so azurta shi da yake su din babu talakawan wanda ma abinda za a ci a kwana uku ma babu yaje can din ya fi su to suka ce don Allah in ya tashi dawa mu ganshi da gida a nan din da jeep ya gina gidan iyayensa to sai ka ga mutum wai shi yana tsofane ne akan musulunci wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfin fa in asabahu khairun itma'anna bi wa in asabatu darra menene in qalaba ala wajhi khasira ad-dunya wal akhirah dhalika huwa al-khusran al-mubin Allah yace daga cikin mutane akwai wanda suke yi wa musulunci nan riko da musuluncin nan kaman hawan feda an san hawan feda ko in mutum zai hau keke zai taka feda ya garata in ya ga ta miƙe sai ya ɗauki ɗaya ƙafan ya ɗora sai ya hau in ya ji bata garu da kyau ba yane sai ya sauka to Allah ya ce akwai wanda suke riko da musuluncin nan a ɗan gefe-gefe suke ɗan makale in sun ji akwai romo-romo da daɗi-daɗi su shigo musulunci in sun ji babu daɗi dama a gefe suke a ɗamfare haka sai su sake su yi haka abunsu su yi haka to irin wannan ne ka ji mutum yana ma barazana in fa ba a taimaka mun ba an ce za a taimaka mu a coci na ce je ka Allah taimaka akwai matashin da ya yi kwana 5 yana kira wai matan shi tana gidansu yau wata kaza saboda na haya saboda na kaza tana gidan iyayensu kuma sun azazzala kawai ya ɗauko ta shi kuma bai da abin nan ‘yan uwanshi ba su taimaka masa ba malam yanzu zan iya zuwa coci in karɓa a nan akwai wani da ya ji labari na abokina ne muna makaranta zan iya zuwa coci na ce Allahu alam ka tambayi wata fatawa a nan kullum ya ce zai iya zuwa coci da makamantar to hai mutum ya rika maka barazana wai ku fa in kun kyale shi ba ku yi wani abu fa shi wai zai waɗancan wai za su taimaka masa sun masa kai Allah ubangiji ya tsare Allah kai ka lafiya Allah kai ka lafiya shi Allah ai ba a masa gori ya munnuna alaika an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman da aka ji suna zuwa dan mamman wai suna maka gori ya mamman yanzu mu musulunta amma ba a mana kaza ba mu musulunta amma mu nemi kaza ba a mana ba gori suke maka ya Muhammad don sun musulunta ai Allah ne ya dace musu gorin cewa ya shirye su
20 na ce ya kacan Allah wani ya tsare in musuluncin don kuɗi kai je ka in musuluncin don abin nan kai ka zamanto nauyi akan wani bismillah amma mutum duk jaraba ai bai kamata maza ya ɗauko addini ya sa shi shine wai abin da zai saki in ba ta yi maka mun fa ni zan bar tafarkin aljanna na in koma tafarkin wuta ba ka ce bismillah ba in ka je ka ji daɗi ne ai zaka fito baya irin wannan Allah ubangi ya rufa mana asiri duk raunin imani ne duk wani raunin imani ne a fata duk wanda kaji wai ya sake musulunci ga wani ya koma can is doing well ƙarya ne dama ba wai tsantsan imanin cewa wancan Christianity din bane daidai wani abun duniya da kwaɗayi ne kawai ya ja shi wanda shi a ganin shi bai isa a jarrabe shi ba musulunci manzo Allah yayi kwana 60 dabino da ruwa yake sha da iyalansa dabino da ruwa baki ruwa ma fa ba farau ba fa Allah na tuba astaghfirullah ban san abin da ke boye a duniya ba amma ina ganin akwai wanda halin duk rashi din nan da tsananin wahala da talauci da ake da shi wanda za a ce yayi kwana 60 ruwan randa yake sha da iyalansa gaba ɗaya a gida da dabino ina ganin da wahala da fa dabino a wulbaro nan ka je ka ɗiba a leda shi dabino ma annabi ma ba masa yayi ba irin wanda aka tsinko a gona ne ai da yana da kuɗin sayan dabinon da za a ci da iyalai kwana 60 da an sayo shinkafa ko za a gauraya da shinkafa to amma a ga wuta ma kawai an hura ta a murhu ma ba a taba sai ai kwana 60 a ga ma wuta a murhu ma babu kawai a ga wuta a murhu ma babu da ya rasu rabin buhun mai aka samu a hannun Bayahude buhun alkama rabin buhun alkama manzon Allah Bayahude ke bin shi da ya karɓa jingina ya bar ina jin silkensa rigan karfen nan da ake sa a yaƙi ya ba wa Bayahudan ya karɓi rabin buhun mai alkama mata tara da yara to ka kai ne buhun shinkafa a ce dai mata tara yara ai kaga Allah na tuba mata tara kan da iyali da yara kam ai buhu ɗaya ma ya musu abin to amma rabin buhu na alkama ka gani su kuma ba wai suna terminating haihuwa bane irin na yanzu a ce a rage a takaita haihuwan saboda yara kawai su zo to irin wannan zamanin ne da ake son yara kuma mai ce a haihu din duka sahabai yawanci haka suka rayu amma ba wanda yake imani shi yake girgiza sai kawai mutum da an taɓo shi sai ya ɗauko maka musulunci wai shi fa waɗancan za su masa wallahi al'azim har mata suna tambaya da waɗansu wai yana fama da rashin lafiya mai tsanani an kashe kuɗi amma wani ya bashi shara ya je irin yanda ake miracle din nan ko menene na coci din nan yawa yanda ake taba mutum a dafa kanshi ya fadi na turo muku wani abu a ban san ko kun gani a group ba yanda suke dufin mutane waɗannan din aka damke shi ma mala ya kawo zobba yace wannan zoben da mu yi wa mutum haka kai wato saboda tsaban sihirin zobe ya kaga kamar iska ce ta ture shi kaga ya fadi akwai wannan in su yi magana suka ce ka kaza dole ma ka kawo abubuwa da yawa in kuka duba group din wannan majalisin to sihiri ne kawai to shi yasa kullum addu'ar annabi sallallahu alaihi wasallam Allahumma la taj'al musibatana fi dinina Allahumma la taj'al musibatana fi dinina wa la taj'al ad-dunya akbara hammina
ya Allah ka duk musiba da jaraba da zaka mana ya Allah ka taba imanin mutum ya dauki addinin shi wai ya aji kuma kar ka sanya duniyar nan ita ce mafi soyuwa a zukatanmu domin wanda aka sa masa son duniya zai komai hatta addini ma zai rabu da shi saboda duniyar ta samu Allah ubangi ya rufa mana asiri wa qala ibnu abbas idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyati idza haddatha idan ya bada labari idza tamanna kenan tamanna ay haddatha idan yana magana alqa ash-shaytanu fi hadithihi shaydan ya jefa wata kalma cikin maganarsa fayubtilu Allahu ma yulqi ash-shaytan sai Allah ya bata abinda shaydan ke jefawa wa yuhkimu ayatihi Allah ya tabbatar da ayoyinsa wato ko annabi ne sallallahu alaihi wasallam idan yazo waɗansu ayoyi suka sauko masa idan yazo yana karanta wa sahabai ayoyin yau ga abinda Allah ya saukar yana karanta musu ayoyin sai kaga shaydan yana kokari ya jefa wata kalma a cikin akan harcin manzon Allah lokacin da yake karantawa shaydan yana attempting ya jefa wata kalma annabi yayi sauriya ya furta ta don a dauka ita ma bangare ne na ayan amma Allah ya ce duk waɗannan abinda shaydan din ke jefa ya kaga Allah yana tsamo su yana kama su sai kaga tsantsan ayoyin da Allah ya saukar din sune kawai suke fita daga bakin manzon Allah su ne suke fita yanzu ko kai ne kake faɗa wata magana kuke wani abun nan kai kaga wallahi wani ni ban san ma lokacin da na faɗi wannan kalman ba shedan ya ingiza ni yana attempting irin wannan lokacin da manzo Allah yake karanta ayoyin da aka saukar masa shine wa yuqalu umniyatu ay qira'atuhu a wata fassara ana cewa qira'ar da manzo Allah yake na ayoyi sai shedan ya rika attempting yana jefa nashi waɗansu kalmomin amma sai kaga na Allah kalmomin Allah yana kakkabe na shedan gefe nashin ne kawai yake fita daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wato domin a nuna maka wato shedan bai bar kowa bane sannan a nuna maka shi annabi sallallahu alaihi wasallam kariya ta musamman da Allah ya alƙawari zai kare shi domin Allah ce wallahu ya asimuka minan nas Allah zai kare ka daga mutane ko ba haka mu duba annabi Musa kamar yadda na faɗa kwanaki da Allah ya tura shi gaban Fir'auna ya ce ya Allah ka warware kullin da yake harce na wato kar harce na ya rika me harɗewa da sassarkewa idan na je gaban Fir'auna rabbi shrah li sadri Allah ka cire mun tsoro in ji zuciyata kawai ina samun courage karfi da confidence na magana ka san wani saboda idan ya tsaya gaba wani zaka ji zuciyar tana gugub tana bugawa sai kaga kamar numfashin shi zai dan dauke fidda kalman ma sai ta zama to sai ka ji harcin shi yana mummurde sakamakon zuciyarsa ta tsorata yafqahu qawli Allah kuma ka sa a fahimci magana na direct babu wata sarkakiya duk da cewa yayi hakan sai da ya nemi support din dan uwan shi Haruna kuma waj'alli waziran min ahli Haruna Allah ka taimaka mun supporter daga cikin ƴan uwana shine annabi Haruna ka duba annabawa kenan to shi kuma in ka je magana fa abinda ka fara faɗa aka rubuta ko a kotu ne a ce kai malam ka cika nan ka ce kaza can ka ce kaza nan ka ce kaza shi yasa kaga shari'a ta yadda a ɗauka ma mutum lauya da muke gani shari'a ta yadda amma lauyan musulunci da shari'a ta yadda da shi wanda zai kwato haƙƙi daga azzalimi ya ba mai shi ba wai asali don sana'a ba saboda wani bai iya miƙe gaban mutane yanzu wani da ya miƙe gaban mutane ya kaga ya kasa magana ina fata an gane wannan shine Allah ubangiji ya sa mu dace nan illa amaniya
yaqra'una wa la yaktubun wa qala mujahid illa amaniya akwai lamban ayar anan al'amani dai shine buri ambition buri shine al'amani yaqra'una wa la yaktubun suna karatu amma ba sa iya rubutu wa qala mujahid mashidun aya ta 50 da yawa to ga alhamdulillah ga ayar wa ma arsalna min qablika 52 kace na'am babu illa amaniya nan wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idha tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi fayansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytanu thumma yuhkimu Allahu ayatihi Allah ce ba mu taba aiko wani manzo ko annabi ba gabaninka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai shaydan yayi buri ya rika jefa nashi kalmomi yayin da shi annabi yake idar da sakon Allah amma Allah yace ina share abinda shaydan yake jefawa din ina tabbatar da ayoyin Allah shi Allah masani ne mai hikima ne ko kuma mai iya hukunci ne to illa amaniya al-amani to a takaice dai al'amani shine buri al'amani to sai wa qala mujar mashidun ay bil qassati jish qasrin mashid wato abinda aka gina shi da siminti ko kuma ƙasa mai ƙarfi aya ta 40 da to kun ga ta ko ya koma baya yawa wa qasrin wannan ayar ta yanzu ba wannan shine Allah ce ku je ku duba garuruwan da muka halakar inji Allah dukkan garuruwan ga gini mai karfin gaske wanda aka yi shi da very solid abin nan gini duka babu kowa a ciki kawai duk wanda suke ciki mun halakar da su sai manya-manyan gidaje a tsaye kawai ga rijiyoyi manya-manya da ake ɗibar ruwa mu'attalatin yanzu ko babu kowa da yake zuwa shan ruwa inji Allah wa ka'ayyin min qaryatin ahlaknaha wa hiya zalimatun fa hiya khawiyatun ala urushiha wa bi'irin mu'attalatin garijoyin sunan gaba daya babu kowa wa qasrin mashid ga manya-manyan gidaje ginan numa malam irin na da gini irin na da gini ne sosai yanzu irin wannan na bulo a rami bulo duk rami kana bige na heka ga kawai bulo irin namu na tubali da ake yin shi da abin nan yafi irin waɗannan bulo din karfi yafi su karfi wannan da an yi harbi ma sai kaga kawai ya fasa bango ya shiga amma bulo irin na tubalin mu na gargajiya ai abin nan ba abin da ke penetrating hatta ma sanyin ɗaki da menene zaka ji shi daban aka jin zafi sosai to Allah ya ce manya-manyan gidaje ga sunan kawai an watsar da su duk mun halaka wanda suke ciki ga rijiyoyi nan ka zo ka sa manyan gidaje ga kujeru ma malam ga dining table ga komai a shirye amma baka jin motsin wani abu mai rai duk abin nan kaman kawai ka fesa shelters duk wani abu ya mutu kai duk wani kwaro Allah ce haka muka yi musu ku yawo ku gani ke jama kafiran zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kunne akan su shafa wa kansu ruwa sai yakaduna yafrutuna min as-sawtati wa yuqalu yaftishuna Allah ce zaka ga makiya musulunci kullum idan suka ga malami yana wa'azi ko yana karatu ko yana isar da sakon Allah zaka ga suna neman hanyar da za su kai masa wata irin damka da wani irin kamu haka suke yi wa duk wani mai umurni da kyakkyawan aiki mai umurtan mutane da kyakkyawan aiki mai hana su mummunan aiki to zaka ga makiya musulunci makiya gaskiya
kullum suna attempti ya za su damƙe shi wani irin damƙa. Yanzu misali malami idan yana wa'azi akan bokanci da bokaye da ƴan tsubbu da ƴan bugun ƙasa, don girman Allah zai shirya da su? Su a wajensu mai malamin nan yake yi, yana hana su cin abinci, yana koran musu mai mutane, yana hana kasuwansu. To don girman zatin Allah wannan aka ce sun keɓanta da shi za su bashi, jifan shi ma za su yi ta yi. Shi yasa ake ta azkar. To wani idan kana bayani akan ayi adalci akai kaza, shi dan siyasa sai yaga kana tarwatsa masa mutane, kaman kai anti wannan mutane ne, ko anti-party kaza ne, anti-party kaza yana tarwatsa mai. Ko kuma idan kana ci ayi kaza, shi shugaba da yake kan kujera yana ganin kana zuga talaka su masa bore ne. To kullun shi dai mai faɗan kaza, mai faɗan wa'azi kaza. Shi yasa Allah ya ce duk mai wa'azi, mai faɗan gaskiya, Allah ya umurce shi ya liƙa lizimtan haƙuri. Illal ladzina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi. Matukan zaka tsaya akan gaya ma mutane gaskiya duk inda kake, to dole wa tawasaw bis sabri, dole ka hada da me, dole ka hada da haƙuri. Shine yastun damqa. Wa hudu ila at-tayyib min al-qawli. Zaka ga mumune Allah ya shiryar da su zuwa ga fadin magana ta daidai. Duk mutumin da zai ya iya karatun Qur'ani kullun yana karanta shi, to wannan Allah yayi guiding din shi, ya shiryar da shi zuwa ga fadin magana ta me, ta daidai. Kullun kana karatun Qur'ani, kullun kana karatun Qur'ani. Aiwa man ahsanu qawlan, babu wanda yafi kyawun magana a duniya irin mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Shine ai ulhimu ila alquran, wanda Allah ya ba su dabara ya sanya musu karatun Qur'ani, duk inda ya motsa karatun Qur'ani. Wa hudu ila siratil hamid, kuma Allah ya shiryar da su zuwa ga hanya ta yabawa, ita ce me, musulunci. In kaga Allah in ka ganka a musulmi, to Allah ce ni na shiryar da kai. Baka taba sayan musuluncin nan ba, baka taba sayan shi ba, kuma karfinka bai taba kwato shi a gun wani kace yau ni ma na kwato musulunci, ni ma musulmi ne. Kawai ka tashi kaga Allah kai ya sa maka shi. To a musuluncin ma in kaga har kullun zuciyanka tana masallaci, zuciyanka na dan fare da karatun Qur'ani, shi ma Allah ce wa hudu ila at-tayyib min al-qawli. Allah ya shiryar da wani zuwa ga kalma mai kyau, ita ce kullun Qur'ani a bakinka. Wa qala Ibn Abbas bi sababin ay bi hablin ila saqfil bait. Man kana yazunnu an lan yansurahu Allah fi dunya wal akhirah wa fi dunya falyamdud bi sababin ila as-sama'i thumma liyaqta falyanzur hal yudhibanna ghayduhu ma yurid. Sababin shine igiya. Allah ce wanda yake ganin Annabi Muhammadu mu ba za mu taimaka masa ba, to ya hau sama ya rikito, irin yanda Bahaushe yake cewa Hausa baka rikito. Shine Allah ce to ya samu ta igiya mana ya daura ya je can sama, sai ya yanko igiyan ya rikito ya fadi. Wato kaman kai ne ka ce ai in Allah da Annabi dai yayi gaba, dan bakin ciki dai ya hau sama ya fado. Kaman haka Allah yake fada. Magana ce ai, magana ce. Kai ka iya ba'a da jefa magana, balle kuma Qur'ani da Allah yana ga makafirai. Ki duk wanda yake bakin cikin Annabi Muhammad, yake ganin ba zai ci nasara ba, zai dakushe ba, to ya rike wata igiya ya hau can sama, sai ya hau can sama sai ya yanko igiyan ya fadi, summa liyaqta. Sai dai ya mutu da bakin ciki, amma na gaba yayi na gaba. Thaniya itfihi, wato mutum ya daina mustakbir, wato thaniya itfihi, mutum ya daina saboda tsaban girman kai. In ya zo wajen mutane, in ya kalli waɗanda sai kaga ya lankwasa wuyan shi haka kai, kaman bai gansu ba, kai wani wuce yana taka ɗaiɗai. In ce ya ga wani group ɗin mutane sai ya daɗa thaniya itfihi, ya rika lankwasa wuyan shi kawai, ya kalli haka kaman bai ga mutane ba. In ta nan suke, ya lankwasa wuyan ta nan, ya kalli nan kaman bai gansu ba. Allah yana nuna irin sifan kafirai,
musulmi bai dace sifantu da haka ba. Duk inda kaga mutane ka kalle su ka ci assalamu alaikum rahmatullah. Na ƙarshe tadhalu ay tushgilu, wato mai shagaltarwa. Tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha, shine tadhalu kullu murdi'atin. Zaka ga kowace mai shayarwa idan aka yi tashin kiyama, aka yi girgiza na tashin kiyama, zaka ga mace mai shayarwa ta shagaltu da bala'in tashin kiyaman da firgicinsa har ta jefar da ɗanta ma bata sani ba. Don abinda ta shagaltu da shi, abinda ya zo mata yanzu na shagala, ba ma zance wai jariri ba ko zai sha nono, a'a bala'in kiyama kai ya shagaltar da ita ta jefar da ɗanta kawai. Bala'in girgizan kiyama ya sa har ɗan da yake ciki tun kafin haihuwansa ya zo ya haihu. Domin Allah ce yawma iza zulzilatil ard, girgizan ƙasan da za ta yi ɗa na ciki sai ya ɗauka cikin ake yi, don bala'in girgizan sai ya bulluko kawai, yana saukai a ga ajace ashe ko ina ne. To Allah ubangi ya samu dace. Waɗannan su ne kalmomin da suke cikin suratul hajji da aka zaɓo aka ba mu ma'anansu. Gobe shi ma sati mai zuwa za mu shiga babi na ɗaya gadan-gadan yadda muka yi suratu abin al'ambiya insha Allahu. Wannan shi ne abin da ya sauƙaƙa kenan. Allah yau abin da muka karanta albarka. Allah Ubangiji muna tawassuli da shi ya ba mu ladan shi. Hadisai da muka karanta na manzo Allah salsal Allah ba mu ladan su. Zaman da muka yi a ɗakin Allah daga wancan sallar magariba zuwa wannan sallar, Allah ubangiji ya sanya mu cikin waɗanda mala'iku suke neman musu istighfari, suke nema musu gafara, ciki waɗanda ake rubuta musu suna sallah tun wancan magariban har yanzu suna ta sallah raka'a biyu suna sallamewa. Allah sanya mu a ciki. Muna tawassuli Allah biya mana bukatunmu na alkhairi. Muna tawassuli da wannan zaman da ayoyin da muka karanta da ƙasar mu Najeriya gaba ɗayanta. Allah ubangiji ya bamu zaman lafiya, musamman ma nahiyoyin mu na arewa. Allah bamu zaman lafiya da kwanciyar hankali da karuwan arziki. Allah haɗa kan al'umman musulmi, Allah haɗa kan 'yan siyasan mu gaba ɗaya. Allah ubangiji ya zubo mana da albarka da alkhairi, ya yaye mana damuwan mu gaba ɗaya yanda ake ruwa a ɗauke. Nahu waliyu zalika wal qadiru alai. Duniya da take fama da waɗansu garuruwan da suke fama da ambaliya, gidaje sun tafi, gonaki sun tafi a nan Najeriya da sauran kasashen al'umman musulmi. Allah ubangiji ya sa kafara ne, Allah ya takaita, Allah ya bamu nafi'an, ruwa mai amfani ghaira darin, wanda baya cutarwa. Allah ya karkatar da wannan ruwan can kan tsaunuka da cikin bishiyoyi da kuma can cikin kwari da rafuffuka. Allah ya janye shi daga cikin garuruwan musulmi da zamanto mai amfani mai amfanarwa. إنه ولي ذلك والقادر عليه. سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.